wando ban sa ba ka ganta. Maraba sannunku. Sannu. Za ku iya zama. Sannu. Za ku iya zama. Sannu boka. Kai. Kai. To sannu mashiriki. Boka ka zauna abin alheri ya kawo mu ka zauna. Ke kin san da cewa ba wai don ina son Rajali na zuwa guri na bane wannan har zai kalle ne ce min mashiriki. To ubanka ne mashiriki. Ai da mun gan shi a kulla a nan. Kai shiru ana so a Kai. sai mu koma ka yi haƙuri. Banni na haɗa shi da aljanu. Ka yi haƙuri. Ai bannan na bashi aljanu. Ka ba shi haƙuri mana. Ba zan bada ba in zai bani ki gaya mai abin da ya kawo mu. Boka. Na'am. Boka. Na'am. Ina wannan maganin da ka min na tsarki. Ai na gaya miki in dai da aka yi wannan dole za ki ga result. Ma'ana za ki ga sakamako mai kyau. Ya kika ji ne ya shiga ji gurin ne? Boka ka san dama mu huɗu ne. Yanzu ba a ɗakin wance yake kwana in ba ni ba. Ka ukun nan? Bai kwana a ɗakin. Na gaya miki to akwai wani ma shi wankan kin san wannan ya ake yi? Wankan gaba wankan gurin. Ni za a yi mawa shi. In za Tsaya. Boka ba na hankalinka nan. Aiko boka zan yi shi. Yanzu gaba ɗaya sauran da ya je ɗakin su kwanciyan aure he abin ta lafke ba ta tashi. Shi ne na ce boka bari in dawo gurinka. Nan. Kana ji? Eh. Na ji daɗin wannan za ka ƙara min wani. Amma yanzu kaga wannan abokina ne. Ai wannan abokin cin mushe ne haka muke. Allah ku ya haɗa ki da mutumin banza ina jin ki. Ina wannan maganin da kamun na tsarki. Kalan shi nake so shi ma kamai saboda yau bikin shi sora sati ɗaya in amarya ta zo ina so ta ji shi ne zamzam. Sosai. Ok shi wannan ɗin za mu tsarki? Kamai na tsarkin nan da kamun. Tsarki? Tsarki za ka yi mun. Wannan? Ai akwai lokacin nan lokacin shekaru da yawa ba dan taɓa manta ba akwai wanda aka kawo min shi tun da garin gabas aka ce na mai tsarki ina ɗaukan shi na shiga baya da shi na shiga guri zan mai tsarki na ga abu sun cika min hannu to tun daga lokacin na kiyaye yi marjali tsarki. Ni ya ban da matsala ba matsala. Ya shiga da normal. Boka ko wando ban sa ba. Ko wando ban sa ba ka ganta? Zauna da Allah. Wannan dan iska ne yayi. Wannan ai dan iska ne. Muna yin abin mu cikin tsafta. Da abin da aka ce an sa da maza a ciki. Abin ba a karkarewa lafiya. Na he mun ganjeli guda ɗaya na yan daba. He mun ke kuma nan mun saba abin mun rufa mu tattauna marma mu nuna masiri. Boka. Ina yanda ka ci ka cinye. Mun yi shiru ni da kai haka shi ma. Ina wannan ba za ma a ci ballanta na a cinye. Wallahi sai ka ci ka cinye. To Aramma. Ina jin ka. Shawara ta. Ina ji. Shawara ta. Sai ka faɗa. To ka san da abin da zan ga ka riga ka san da shi. Sosai. To da Allah. Aje magani zai yi kenan. Da Allah. Ka damu boka. Ina da kayan kuɗi a ciki, ina da kayan kuɗi. To me haɗi na da kuɗi? Ka san me nake so da kai? Dan Allah. Amma wani abu ne. Zan baka. Ka je asibiti. Ka nemi magani wallahi ba na ba irin ku magani. Boka ko wando ban sa ba ta gaya min na abin normal. Da kabun fa na tsarki. Ai wannan ba mu namiji tsarki. He abu ba ka tsoro. Sai ka hakuri. Boka. Ya sunan ka ma? Usmanu. Sunan ka? Sunan ka ce Baffa. Baffa? Baffa? Sunan sa bai gare ka kai hakuri. Hakuri. Turo min shi. Dan Allah dan annabi. Dan Allah dan annabi ka hakuri. Dan Allah. Kai? La ilaha illallah. Ka ji fasiki. Ni ne zai sa abinda ban saba ya sa in yi istimna'i.